Okay. Okay. Na aje da mami ka kwashe. Shine ka zo nan kana laɓe-laɓe. Allah ya kama ka. Kin bani tsoro wallahi. Tsoro. To ai da fitowar da ne neman ka nake. Shine nan ake ta laɓe-laɓe ko? Yanzu tsakaninka da Allah abin da kai ka kyauta. Ina tashi Umar sai dai tukunya bai iske komai ba. Haka ake yi dama? Haba dan dumamen da naci ni ko ma isa ta yi ba wallahi wannan dumamen. Dalla da fice min baki. Da wani wawan baki naka. Ai tun da na farka Umar naga sai tukunya. Kuma naga kai kadai ne baka a gidan nan. Wallahi na san kayi tsiyar. Kai shikenan ban da dama in aje a baki gida sai a tashi a cinye. Wannan wani irin masifa ne wai. Yanzu dai shikenan anti. Yanzu restaurant din kashe ni zuciya da wata 50k ko 60k nan kawai. Me? Yanzu wai ni Umar zaka kalla ka ga wannan abu? Umaru, ni ce fa, an dinka ce, ko ka manta ne, ni za ka kalla ka ce za ka yi ma wannan ƙarya? 50,000, ko ka manta ranar da ya kasha, an ni za ka zauna ka gaya ma wannan, me yi ce fa, ko ka manta ne? Haba anti, kin san fa dare ɗaya Allah gani ba turi. Lokaci ɗaya Allah na iya ɗaukaka ka ka zama abin da baka yi tunani ba. Haba. Ba wannan ba, washin matsaya, abin da ban gane ba laɓa-laɓan me kake ana? Wallahi ɗan lare na hango. Kuma kin san kayan nan wajen shi na an shi su shine ban su in gan shi ya gani saboda ko kuɗin su ban biya ba wallahi. Alhamdulillah Allah bayan da bi iya to bari ka ji in gaya maka ka san Allah shine daya ko ka biya ni kuɗin abin tuwon nan da ka cinye min ko kuma wallahi in kwala mishi kira zo ya same mu nawa ne 500 ce zaka Hira ban iya ragewa in baka man 500 ba wallahi sai na kwala mu dalla da kira yazo an wulakanta. Tsoro na Allah tsoro na tunubi ya tsallake. Ai ko zan buga ma karanta wallahi zan nuna ma ni karaman mace ce bari kaga dan ladi na ji kamar kira na ake fa Allah kirfa mu haba da Allah kirfa mun asiri man ka san Allah sai nuna ma ni karaman mace ce dan ladi mai wanki da guga da bada aran ka kai kamar yaron nan wa wata yake tsara zo ga Umar nan na kira shi wallahi yaron nan ne nayi sa'a kai duk inda ake ƙarya nan ne gurin da za a same ka da Allah ka sake ni in sake ka wallahi sai ka cire kayan nan yau ashe gaba ɗaya haɗuwa aka yi duk ƙarya ce ta haɗu ashe yan gidan ne suka na ɗauka ma wata ka samu kake tsarawa ashe duk ƙarya ce kai kama kanka wallahi na fi ƙarfin in zama makareci a idan dakata ba take nike bin tukunna ke ma yaushe kika gama guje-guje wannan kayan da yanzu sai ka cire su da Allah sakanni in cire sake ka tsinanin kayan wannan ne tsaki cire mun su cire mu matsiyata kayan su cire mu matsiyata kayan su cire a haka dai matsayata suke muku rana a haka suke muku rana wannan wandan da kike ga yana jira na mai wandan nan dan wandan nan sai ya sai wata mota to hulata ka ce sauran rigar sai ka cire ta malam da Allah jira da Allah wannan tsinanin rigai kai barka ji in gaya ma wallahi dan minista ya fi karfin ya zigidar a wurin minista ƙarya kaka sake ka zaga mana baba kaka sake bari ina zuwa kamayya in ma ban dawo ba ka rike ta zan dawo ya rike ni kai kaga wallahi bi shi ka an shi kayanka sai ka wada ka ji mun dan iskan yaro ni zaka tozarta ni ma in ji da kaina a rike ni